so the phone wa Oliver mama chapa full ko do je pandang ko bai do ko phone chap je ba ku ji ma ngu nang a pe nyam bai do ji ba so ko na ji ba bai ni thang nan ya de ni ai je phone di se ni chap ja ni ko kwam sie ji ni chap ja ka tin nang na na ye kwam ina zindi ba a je ne ramali ba je zu yang zuba shi fiye da jin yeni wuki sai ta tuk kwada sai ne ba bai kada bukatun tiya aswan ne totson a cara gon ka da ful a rasidin ba a majalisa ta jinjini na majalisa ni bayan na ya gwam din ya na Tyap Karu Tyap amma zai ne ga wetu samu fowa bantan fo ba gwam fo na ga yi guta masnai shi fo ya gwam zurundi da suka biyi ne wani ba Senang waka gwam award bini dika budot Abai yang masuk tu jaba, baik kuya caya zuwa nani ba, sebaik manggu, sih manggu sebuah dewa. Ini dia kuya caya, sinya award, jangan tu lima award wani, citation, jangan tu lima me award kan, ni tu nak bijak sekarang kaji ba, amanah ni ba ni Tyap. Yang tu lian ma award kita semua apa mani. Ini kan ada ni cari ada ni. Saya baru sonji. Sebab saya cakap pasal ini. Saya bila cakap. Cakap hari ni. Ikai nama. Apa kai nama? Ini yang maha kurigu. Jam susah. Nana ya gwam. Sifong jangan Tyap dia ni tazuang ni. Ayu apa fong ba. Jangan Tyap dia ni. Ali apa kita Tyap? Awan nang Ayet Atyap. Ada nyaba wan dia nyungwam jang masih Tyap menyin ba. Asal lihat pak, asal menyang ya dua, naik siapa? Baik campur sangkian ni. Aku ni punya Tyap, kita sering pergi Nigeria, salah dia siapa? Ini anak kuliah. Ini yang sama fuang, ini yang dia langsung nak, jangan ingat dulu mawon. Kau kufiat jangan nak lihat ni. Asyik nyawa nunggu. Itu dia apa bersama kau cakap jadi dia bayar nunggu tu muka. Asum fuang. Cakap jadi semoga Tyap. Asum bersih dia ni, asum bersih malia ni. Mukanya, dan wan kanang aku faga gwam, mukam, asyik aku lihat, aku musuh dia, ini aku macam ni. Kau aku niat, asyik aku macam fun ba, aku am siapa? Aku am siapa? Aku semua nak faga naman. Kalau semua pun mami sering tersenyum je pun aku ada tu. Senata nambah. Semua mana tak nambah. Apa cerita soal bayi mungkin semalam lebih nak cakap ni.
pas lagi dah cabai ni. Kami je mesti dia. Nanti dia buat ni sikit mengawan. Agwam. Supaya mengawan. Agwam. Sakamu fo. Agwam. Minta yo. Nada kaida. Nada kaida. Ke pada udah. Ada dah mesti dia karu ni. Bukan bila gwam karu kena pilih baik. Sekai pilih nakak. Tenang lo pada baik harus ada sini. Ni tak serius, ni semi serius apa? Dia nak kacang benang, ambil je. Supaya mengawan gwam. Supaya mengawan akan diri yang buat. Kerana ni nak tamnya baik-baik. Memang kau suka yang supaya jangan kantor jangan ni. Asalnya kaya nak baik asan. Toh. Luka chua Esu Karu umi amanga kwa. Luka chua bie ni Esu Karu umi amanga kwa. Luka zip Nyanya ni kwa Nyanya Tyap. Kwa Nyanya Agwatyap umi amanga kwa. Odi yang Nyanya na kwa manye. Ni dia ndau. Kwa miankuri. Na saka nyankuri ni. A wannan zinye ni. Zinye ku. Bi ma'ana. Zinye ku sun ce agogo ma mika. Agogowa shi cewa ka gwamnan buwa ka sidi agogowa. Kutuna jancong aban hadafun. Kainda. Jap kainda. Ibi ka kainda. Bisi jak dicari ni. Agwatyap jangan award ni. Ba tare ya award ba nak sai ni ba. Ina tat ba. Ama wala cakap si jeram. Angwar si gazum jeram. Kan bawa si jen di ma gogo. Ada dah. Itu so. Jen bawa bayar pun. Sekarang. Kami ya gogo yang ayah sabar. Kalau cuma siung, menjadi sahabat orang baik, Esu Karu Baba Panya. Aku ni nak cong ni yang, anak mana aku nak cong. Sehingga nak kuasanya, anak dah fungsi. Anak nai tak jenis ni. Memang pun nunggu aku apa award ni. Nanai gwam dia title holders. Atau title holders apa sih yang menjadi jadi ada cerita ni. Nama gwam ni apa ni mengganggu. Gwam bincang yorong wakil ini nak. Nancat, gua dia mengkuraki. Nancat gua dia mengkuraki. Menjenang gwatyap sebaik. Misalnya apa ni? Ini anak jasa lagi. Ini anak Atyap Karu. Atyap Karu ni semua orang. Atyap. Ini apa kau? Awal ini. Pada ni anak Atyap Karu serba. Ini anak Atyap seri. Wah sia jiwa. Zinyi udah muat. Atyap ya. Zinyi udah muat. Aku ambil seri itu. Bahasa kubianzi. Ama kafin na gwam dot. Buka na bay betanga magwam. Sana award. Ka Agwatyap na sanba. Kandi ya chaya speech.
Buba zukai manganin sakudi fulo bonaba ayam sabeli kang wenyani ane buba ke yuat kuwana dinye jaba na ni live ha atiaba beli kang wotang wa gwamani ku live ka ni live ta ta wa me shoot abuka from go abuka from gwam ni tamwa serengin ku youtube ta dai ana go yang turaki Luka yang tunggu di nasi tunggu ni. Luka yang mengecil tu ada. Luka gwam nang sepian ni. Luka yang Atyap Karu. Yang baca ini phone ni, yang baca ni apa gwam ni. Apa kau weekend nang usangan ni ba? Bang ku cakap ba. Gua bang cakap. Gua boleh makan ni. Aduh ada pakai cenggu ba. Donc duk miliyon kumi mace yin gwate yi amma manan gwate da yake ni a ce an gwa kan namawa ashin kyan na munye mace bane ashin man fani na gwa zan yi man goni kuma yin gutu ne ko ci gaba sama yawa akwai kula na gajiya ne Highness. Yiti. Suara gwam jilabiyang. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Ghost. Yiti huba. Suara gwam jilabiyang. Waya ngutsit gufok yang gwam na liar ni. Kabaman chukuna na tsachoy kamishet. Thank you very much. I don't know what is the second MC or that MC, but I guess it's high time for us to tune into the program proper. I've been briefed and I know that I'm able to put the rate of time of each that they need to take the rate. So for that reason, please, whenever I name a word is on the those, so that please read this program proper. Please, the second MC is very good. God bless. Wani farin ciki da ganin ka. Thank you. Awa biyu ya wuce. Shi saki karu ya nuna cewa yana da wani hidima na gida. Dole ya dauki hankali ya yi mana bayani shi yasa da shi da kansa da ya kasance tare da mu amma ya yi mana kyakkyawan fatan alheri a wannan hidima ya yi addu'a Allah ya sa a gama lafiya. To Ayet Atyap Karu gwai gina su jine ne gwai nan kokarin na yi ne shi na yi yau ne
Domin a cikin fada boka da yana da yana ne ban moya a cikin waya su kwan suna shi masu tabbatar da wannan ba za shi suna bayan to ba zama shi su gwaye matsiyo abin shi zuwa su wajen su don biki Karu Indian Shilling Zuban Kokari to Yamba Jenisa no Shedi Sareba Yamba Jenisa Sheba Mpano to Shedi Nelio India Kunamamba India Kunamamba Zubai domin can na yi shiga funani tutuki na hawa bi na hukuma ba sai su bai sami tun na hede ni yanzu tutuki amani zuciya da libu mufaganya biki jini asi farawa la to zuciya da antiyaliya kuzaniya antiyaliya yaba da wannan ciyar ya ka ita ba ta yi tunga tiyaba sosai itunga tiyaba ba bai sare domin shan ne jika tiyab siya a mai cale ne sun bai mga ci mijin na su kine ne domin shi matiyawa nan sun shaji a tiyan waga bi na tiyaba shi zan biyon ne ne gabin kawa shi ba su sun tare ji ba kawai yi mashi karu sai yanzu su a ganin su sun tare ji ba zini zuba shan wani ne na mabuka shuwai amma buka shi a tiya shi ka sun shi
kuma Atyapa na Ayet shi duk kwamto kuzanjen wa mje na ngun fong na ezo tu fong na ibu fong ani wa mbina bukan shi to zin ma fiye zin ma siyo ga jaba da ce yi ka na ibu akai ba don a chongun pa no zin da yi ti a chongun pa no zin a chongun pa no fada alien vagna zin kada ne alien kan nan zin ya domin zin tunga ne a san wan a tiyan vagna mana kai a shi sad kan karamani mun ne bai nan ba nan stress kimi na tumba aswad ce kuma lere da nan yana zan wani ciyo special barka wan je na mabin kan yi biyo ne ba wai ce zata ba ba wai yanzu ta ba da ce fakto sai zai da zuwa kuma wan je na bin kan kwai kan karin biyo ne to zuciya ciyaliya dan ciyaliya muna yi ciyo suna yi ce zuwa gudba mutum ciyaliya muna yi ciyo to shankan kayan an zai shi biyo ne kuna ciyaliya mamin ciyaliya bin kana shi ya son kyakken jini na yin yiwu tun da ta dicin mali ba ɗan ba su iya ne dicin mali dicin biyar da nika domin dicin mali jirin suna da na yi shi manzan manyina na da na nika kuma na da na nika huwa na ya son na binatiya zuciya da yi zumfin ma da shi mabirin ba da na binatiya ba ruwa ba amma ba ya tiya ba to kuna bai yana binka ba ya ne maka sana ma ba cha babun ya tafi mana ba sai fa to kiliya mun fa da ya ja mun mana ba san me yam tafi manya dan me yam jeji gwa mbiyo zicha ni bwana mali nchirum ki bwana mali nchirum ina da yankan da dame nan gumi ba mali yana ka bi shora ka bi kana ne abayin ba amma ku cucu shora ka amma ku cucu shora na fa na ban ya san malika malijo ibina ta bika ya san wana bayan wana santi sani chat ma di na ni chare yang musa ta ni musa birni na ya sanani i chare yang o ke chare yang ina bayan yang na ni chare famia yin kwai to bawo dan janji foku janjini voku janjana ne shi wahala ne ka bi kaya ba ana da motiya bize ne ana tun sunna ana azana na bayana zuciya da bayana yan kaza bayana yan suna kyungun su shaddu jona faksu to shiri na yin yau ne na kuyar farawa da ce na bayan yin su ɗaji cobayi kuna shagani kwai ma wannan yin wani wa kuye ne da dam na yin yi sun wara wannan ne a wadda bai manu kiki ba bai yin na biyar yin di san gana yi tuwai yana ne amma tun na yi ban yi nan wani a wadda ne ta kwai ma wadda na sabo kudan jen ne da dam sanga na yin tundum isin ya yo wan ma oda isin yo fara kenan so ce na bayan ne ta gwai kaba ta satni kaba ta gwai na ni na yin ha da ce nan ko yan ba mu kankaram da ce saka mu ne ta kankaram